Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abasu Bawale Abdullahi. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abasu Bawale Abdullahi. Kai na saka gwanin da ya kusa ya yi nesa. Ka saba sashi Allah kenan, duk aiki in babu shi ciki to lallai an kwafsa. Allah ne ni ciki da waje kadda na kasa. Dan matsayin Muhammadu manzo zirgayi sha an bato abin nema an hafsa. Dan da gaida babana mai hangen nesa. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abasu Bawale Abdullahi. Sannan ka baba alƙali mai kyan hali Justice Abasu Bawale Abdullahi, wanda da shi a yanzu ake ta misali. alƙali mai kwakwance dukan mugun kulli. Ai mai abun faɗa za ya faɗa gana mu, alƙali mai yin aiki na da dalili. Kwano Justice Bawale kake ka wuce kwali. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abasu Bawale Abdullahi. Justice Bawale maƙiyan ka fadawanka. Kan gaskiyar ka kai fice duk an san ka, duk inda za mu je tilas ne mu faɗe ka. Jayaki dole ne in doko takenka. Ba kai kaɗai ba shatan wali, sanya mu ma ka kai mu domin gaido babanka. Ko mu je cikin ladabi sanu ku taka. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abasu Bawale Abdullahi. Justice Bawale alƙali mai adalci. Duk inda kai an san wannan ba shakka, dan baya san a tauye wa dukan kowa yanci. Baya zama waje guda da mai ha'inci. Dan namiji uban maza masoyin Allah, alƙalin gaske wanda bai cin hanci. Justice jin daɗi mai dishe kan kunci. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abasu Bawale Abdullahi. Dodo na masu laifi Justice mai kyan aiki. Justice Bawale ɗan Katsinawa hamshaki, aikin ka ko ina yanzu shi ya ci maki. Baban mu kai ka baiwa makiya mamaki. Ja ya ki ka wuce waɗanda ke zindan ka, kai adda baba Bawale gwani jan zaki. Ban kunyata ina da uban shaho maiki. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abasu Bawale Abdullahi. Justice Bawale ba gaban ka sai bayan ka. Kai ka tsaya ma Allah ne sun ki su gane, ko su ki ko su so tilan sai sun barka. Ko da fagen yin kyauta ba su ya taka. Sai baka an jima ku haɗe yadda da baka, daɗin wata kyautar in yin sai an koka. Akan ta sama gabta ke yin saunaka. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abasu Bawale Abdullahi. Wata kyauta sai Justice Bawale babanmu. Ya ma gida ya ma mota ya yi ma aiki, sannan ya kai ka harji ka gaido manzon. Kai lallai ina ta mamakin Bawale namu. A'a ka daina mamaki, yayi koyi ne a wajen amina annan babban gatanmu. Kowa ya bi hanya ta sakau sai ya samu. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abasu Bawale Abdullahi. Justice Bawale mai ilimi fanni. Haka ne yayi nisa a cikin na addini, ya fannoni daban-daban na zamani. Shi ne yasa a yau ya zama babban tsani. Allahu yake bance shi da baiwa, tabbas duk inda ya nufa sai yayo isani. Baba magani na kuka mai sani sukuni. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abasu Bawale Abdullahi. Ku dangana kawai gwanin mu ya wuce naku. Ikon ilahu sai dai kallo, wallahi in wani ya ce zai ja ya shiga uku. Justice Bawale yana gaba a baya ya baku. Mai tallafi abun maza da mata Justice Bawale, ko ina a yau akwai sunan ku. Ganawa ya fito dole ku janye naku. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abasu Bawale Abdullahi. Mai gaskiya da adalci babban jigo. Justice Bawale mai halin isa mai dattako, kai ka zame ma al'umma babban bango. Gaishe ka baba Justice mai
hannun ungo. Alƙalin gaske mai hannu duka dama bai wasa gun aiki sunan shi agogo. Justice Bawale bangon da kin ki tsago. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abbas Bawale Abdullahi. Justice Bawale ka fifita. Hasken ka tintini ya daga ya cilla ko a cikin su babana ka bambanta. Ga wanda idan yayi magana bai canza ta. Mai datta kone da hanyar nesa mai yin aikin shi a kan cancanta. Mai sallaman matasan Hausa zan huta. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abbas Bawale Abdullahi. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abbas Bawale Abdullahi. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abbas Bawale Abdullahi. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abbas Bawale Abdullahi. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abbas Bawale Abdullahi. Mai gaskiya da kyan hali gwanin adalci Justice Abbas Bawale Abdullahi. 070 6 6 2 1 1 8 8 8.